Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka da haka barka da lokaci. Kamar da dai muka saba yau muna rage da wasu manyan fina-finai daga kamfanin Sultan da kamfanin Yusuf Zamani. Kamar da dai an ka saba idan ne kuka zo kan shafin namu ka daure kamar subscribe da alamu karara da zarar mun zo da shirye-shiryen mu za ku sa kai insha Allah. Waɗannan fina-finai ne sababbi kuma ingantattu wanda muka saki a ranar Lahadi wanda da ta wuce. Saboda ma mun kai muku bidiyo ba, to wannan su ne dukkan fina-finai da muka saki a ranar Lahadi kenan na kamfanin Sultan da na Yusuf Zamani, wanda kenan ba za ku same su a YouTube ba, za ku iya samun su ne a cikin gurufin na VIP kamar yadda muke muku talla a kowane lokaci. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP to wannan muna ɗora lambobin mu kamar da dai kuke gani da link na group na WhatsApp na Telegram wanda za ku iya shiga a ciki kuma wani magana za mu saka ku a cikin wannan tsarin na VIP. Sannan kuma kuɗi ne ake biya ga duk wanda kenan bai shirya shiga group ba, kenan ma kuma mutum ma doki lamba kenan duk wanda shirya shiga group ɗin to lamba ta mu tana nan ta Niger wadda za ku yi mana magana a kai. Saboda waccan lamba ta mu ta Livi ta bar aiki yanzu ta Niger ne, ita ce muke tallata muku ta Niger wadda za ku iya ɗauka ga duk wanda suke so har abokan naku idan suna buƙatar fina-finai to lambar mu ta Niger za ku ɗauka sai ku tura musu, ta nan ne za su iya samun mu insha Allah. Da lamba ta Libya ta bar aiki ta Niger ce kaɗai ke aiki wadda za ku iya tuntuɓar mu a kanta. A duk lokacin da ka tuntuɓe mu insha Allah za ka iya samun mu kamar da dai an ka saba a baya da waccan lamba ta Libya wadda za ku iya samun mu a WhatsApp yanzu lambar Niger ne insha Allah. Kar ku manta ku yi subscribe da alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za mu gan su a kai insha Allah. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP to lambobin mu kamar da dai muke jaddada muku lambobin mu ne za ku yi mana magana a kai. Mun gode duk wanda yake buƙata sai ya tuntuɓe mu akan wannan lambobin.